yawan mutanenmu akwai da yawa a cikin mutanenmu sukan ɗauka bautan wani Allah shine idan ka je ka mai sallah. Haka ne ko kai wata ibadar da su suke ganin ibada ce a bayyane ma wani, to sai su ce wannan shine bautan wani Allah. Amma in ba haka kai ba, to baka zan cikin wadda suka yi tarayya ma Allah ba. Da yawa sai suka juyar da waɗansu nau'uka na bauta zuwa ga wani Allah ba tare da sun ankara cewa wannan fa shirka ma Allah ba. Jama'a muna fahimta? Bauta akwai wadda da harshe ake yin sa. Karanta alkur'ani bautan Allah yana daga cikin mafiya girman ibadodi. Tasbihi da za ka yi ibada ce. Magana mai kyau annabi ya ce sadaka ce. Akwai jinsin ibada wadda su furta su ake da baki ba da gangan jiki ake yi ba. Jama'a mun fahimta? Akwai nau'in ibada shi kuma da ake yi da gangan jiki. Sallah da gangan jiki ake yi, aikin hajji da gangan jiki ake yi. Akwai nau'in ibada shi kuma da zuciya ake yi. Imani ayyana zuciyanka ne, tawakkali ayyana zuciyanka ne, tsoron Allah ayyana zuciyanka ne, fatarka, tsoronka, tsammaninka ai duka a zuciya ne. To duka waɗannan ɓangarori bauta ne na Allah. In ka juyar da shi zuwa ga wani Allah to ka taɗe. Jama'a mun fahimta? Ibada ce. Akwai ibadar ita da harshe ake yin ta, akwai wacce da gaban jiki ake yin ta, akwai wadda da zuciya. Mutum sai ya juyar da tawakkalinsa zuwa ga wani Allah. Wani sai ya juyar da fatarsa zuwa ga wani Allah. Wani sai ya juyar da tsoronsa zuwa ga wani Allah. Wani sai ya juyar da waɗannan ayyuka zuwa ga wani Allah. Amma shi ya ɗauka bauta ma wani Allah shine idan ka je gabansa kai sujuda ko kai ruku. Jama'a mun fahimta? To mutum sai ya zo ya yi aikin da ya yi, sai ran da ya je gaba ga Allah ya samu aikin babu shi, domin ibada ce wacce take cike da shirka a cikinta.